Wannan bawan Allah ba musulmi ba ne. An taɓa iyayen manzon Allah, an taɓa darajar manzon Allah, abun ya masa zafi, ya masa ciwo. Akwai ɗan abin da nake so in yi tsokaci a kan shi, musamman akan abin da ya taso ƙura a kwanan nan, musamman na kan shi daga malamai a ko'ina a cikin Najeriya. Ana ta magana, ana ta yamuɗi da cewa iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna wuta. To amma cikin ban girma zan so in yi magana in ɗan ja hankalin mutane su fahimci wani abu. In dai ba so kuke ku yi abin da zai tada hankalin mutane ba, musamman 'yan izala, ku ji tsoron Allah, ku faɗa ma duniya gaskiya. Akwai ɗaya daga cikinku wanda ya taɓa mutuwa ya je aljanna ya gano na wuta ya gano na aljanna, ko akwai wanda ya je wuta? Amsa shi ne babu. Shi yasa wani lokaci na kan yadda da musuluncin 'yan ɗariƙu fiye da ku da 'yan ƙalaƙatu. Na fi yadda da musuluncin su fiyar da ku da 'yan. In ba neman fitina ba, ana zaune lafiya, mutum mai daraja, mai tarin al'umma da yawa kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka ce uwarsa da ubansa suna wuta? Wannan aikin mutunci ne. Akwai abubuwan da kuke faɗa waɗanda mu ba mu faɗa su. Inda wani Kirista ne zai iya faɗar irin wannan magana, da yanzu kun zo kun dami mutane da cewa ai Kirista ne ya ci mutuncin ma'aiki, ya kamata a masa kaza, ya kamata a masa kaza. Wannan bawan Allah ba musulmi ba ne. Ba musulmi ba. An taɓa iyayen manzon Allah, an taɓa darajar manzon Allah, abun ya masa zafi, ya masa ciwo. Duk da cewa fa shi bai yarda da wannan manzon Allah da muke ikirarin, da muke cewa, da muke girmamawa, muke bashi daraja. Shi bai yarda da sabon da ya zo da shi ba. Amma ganin cewa irin babban mutum haka, mutum mai daraja a duniya haka, amma wasu suna aibata iyayensa cewa 'yan wuta ne. Shi ma bai ji daɗin haka ba, abun ya ƙona masa rai. Ina gani musulmi? Abun tambaya, ina gani musulmi? Shi yasa a daidai irin waɗannan lokacin ne, idan da ni mai ra'ayin ƙungiya izala ɗarika waye, da zan ɓangare in shiga, zan bi Alshek Yahaya Masussuka, ko in bi Abdul Jabbar. Don waɗannan ne su ne kullum suke faɗa da irin hadisai da ake aibata annabi. Amma sai a juya a murɗa, amma a ce su ne masu zagin annabi, masu cin mutuncin annabi. Ko ba haka ba? Bayan da kuma ga masu cin mutuncin annabi. Yanzu na san dai wani zai tashi zai ce ni jahili ne, kai jahili ne, babu abun da ka sani, ka je ka nemi ilimi. In dai irin ilimi da zai sa in yadda cewa iyayen annabi suna wuta, to ya Allah kada ya bani wannan ilimin har duniya ya tashi. In dai ni zan yadda da cewa iyayen annabi ba suna wuta ko, to kada Allah ya bani wannan ilimin.